Assalamu alaikum. Bismillah. Iya. Sannu. Iya dan Allah dan Annabi ki yi hakuri. Wallahi ba da niyya ne miki wannan abun ba. Wannan yaron shi aibu na biyu. Zan dake shi. Ashe maganan gaskiya ne abinda Zara'u take gaya min. Wai har matarka tana min dariya a kunne. Abin da yana kona mini rai shi ya ci mini rayuwa. Ki yi hakuri dai. Duk wannan ta wuce. Zan je in same ta ta zo ta baki hakuri. Kin ji ko? Da Allah ki yi hakuri. Ki yi hakuri iya. Bara in je in same ta. Ai, sannu baba. Sannu baba. Wallahi baba, kun ga dariyar nan da nan. Ni ma ba san raina na yi ta ba. Dan Allah, dan Annabi ki hakuri ki yaje musu. Ki hakuri. Ai in mahaifiyarki ce wallahi ba za ta faɗi ƙasa kina feta mata dariya a kunne. Baba kin san fa ni tsakanina da ke akwai fahimta. Ni abu ɗaya ne ya bani dariya dama da ya bi shi zai buge shi sai Allah bai bai sa'a ba sai ya buge shi ni wallahi dariyar da nake kenan amma dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri nake cewa kaga dara ta ci gida dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri baba Ai duk dukan da aka yi min bai kona min raba irin wannan dariya. na ji wallahi ta miki ciwo to ki ya haƙuri ki ya haƙuri ki ya haƙuri Ba komai. Allah ya hira ku. tashi mu je ciki ki sha magani Ke bar shi kawai zan je. a tashi mu je in dai kin huce baba ki tashi mu je baba nan da ba muke dan tattauna a gidan nan da ke ne fa baba Allah ba ki haƙuri baba tabu tashi mu je baba
ya tsaya bai ci gaba da sa ni ina gama fa daina kallon wannan fim din zan yi saboda wannan ai ba hankali bane gaba ɗaya hauka ce a wannan lamarin wajen wata nawa gashi nan har yanzu a 8 aka tsaya da na san inda zan neme su zuwa zan yi ba su shawara su ci gaba da wannan din su saboda mutane sun ji daɗi suna kallon wannan fim din amma gaba ɗaya an zo an daina kai gashi dare ma yayi bari dai dan tattare ka za ka yi wani maganar kaza daga ni sai kai a gidan nan kuma kana magana wani abu an duba ba a ganta ba ni wallahi tunani ma nake da bera a gidan nan dan na je na duba ban ga kaza ba kai ka zo ka ce ka duba ba ganta ba to yanzu me kake nufi ta yaya na boye kaza na je na duba ban ganta ba kai ma ka ce baka ganta ba to yanzu ai dauka kenan to wallahi tabbas da bera a gidan nan dan dai ba za a ce kaza ta bace daga ni sai kai a cikin gidan nan ba ina da ni na siyo kazan nan kuma ba taki take kaɗai ba idan ma ni na cinye ai ba laifi bane baby kawai ka fito fili ka ce kai ka cinye kaza baka faɗa min ba ni na cinye kuma idan ni na cinye ai ba kike kaɗai na siyowa ba haba baby me ya haɗa ka da halin bera na ga ɓoye ta da yi fa kuma ka je kake mun bincike haka je ka zakulo inda take Oke, kina nufin kawai kike kaɗai. To ai sayowa ne mu ci tare ni da ke. Kawai sai ki ɗauka ki je ki ɓoye? Haka ake yi? Kin ɗauka kin je kin ajiye. Oke, wato salon ki min asara. Kawai ta lalace. Ni fa na ajiye ta.
ina so idan na tashi zan dan yi TikTok dina in dan yi selfie in dan yi abubuwa na in yi bidiyo zan in aje a waya na kuma in dan yi posting shine ka je ka dauka. To yunwa na ji ko bera ma da yake sata ai haka ba haka kawai yake sata ba saboda yunwa ni ma kuma yunwa na ji shi yasa na dauka shi. Ai na ga biki damu da ita bane shine ni ko na dauka na sata a gurbin da ya dace. Yawa baby na wallahi na san ba za ka ci ta ba to ina ka aje. Tana ciki na wai ke ko karatun da na faɗa miki baka fahimta bane. Baby kaga tun da jiya ba mu samu mun ci amarcin mu me zai hana yanzu idan ka fita ka je ka siyo mana kazai sai ka dawo mu ci. Kaga idan na TikTok dina da ita sai in yi sha'ani na da ita. Ko ya kace baby? Ina riga da nayi. Ni je da ke kulle na a waje. Wallahi na san kana da mukullin kawai da kana da ke. Ya. So baby Allah ya kiyaye. Bye bye. Kana wanda ai hawa da mu. Haba Kabir ka zubo mai shayin mana. Haba dan Allah. Ya kake min irin wannan ne? Iya na jiya ne fa kawai ban bayar ba. Kuma jiyan ma ba madara ka sani. Dan Allah bai kamata mu ringa irin wannan ba. Ka zuba mu da Allah. In ya so gobe zan hada baka hada wancan ma na jiya. Haba. Wancan ma sai kwata nayi. Sauran ma sai Allah ya isa nayi. Dan haka kuma kawai in kara ma a'a wallahi ba zan iya ba. Ni ba zan kara ma ba. To kawai wannan ma idan ban baka ba sai kaman Allah ya isa. Ai da mun kai bata ma kaɗan bata ma yawa kullum ƙari kake bukata don haka ni ba zan iya ba. Haba abokina bai kamata mu ringa irin wannan da kai ba ka san ba mu haka fa. Yau za mu yi haka da kai kawai ka tafi gida ka je ka sha koko mana dole ne shan shayin. Haba gaye kamar ni in sha koko ai yanzu yan matan nan sun riga sun gane renan koko da kosai sun gane renan shayi da madara. Haba ina dan Allah kai dai ka rage ƙarya mana haba. Salamu alaikum. Kabiru, dan Allah dan annabi so nake ki mun haɗin nan irin na jiya. Amma ka ki sha min layin nan wallahi saboda ba su yi min daɗi ba da ƙyar na cinye su. Ai kaji. Kai dan Allah wannan wani irin kida humanci ne. Wallahi ku kuke kayar da mu wallahi mu fulani. Ku kuke zubar da mutunci a idan jama'a. Wannan wani irin kida humanci ne dalla. Hawa da Allah. Aina ka zama fulata ne. Ina kike ba fulata na yanzu ke wannan kira ki kiran maguza ki she mana ke yan fulani she. Ke wanda kare na hankali ne da mauta. Haba yan uwanmu kuma ke kina yan uwanmu ki rinka rike mu dan Allah dan annabi ki hakuri haba dan Allah. Wan juna bane ba. Ki hakuri mu dan Allah. Kabiru. Kabiru shi ka zama dan iska. Subhanallahi. Kabiru wannan mace ce ko namiji? Yanzu Kabiru abun da muke gani a gilashin nan yanzu ya fara faruwa da kai har a gurin shana'arka. Wallahi ban san tana nan gurin. Ke ki faɗa musu gaskiya mana. Ki faɗa musu ban san kin zo ba. Kabiru
manya da dattijan garinmu masu mutuncin garinmu da manyan unguwanmu su ne suke kallo na suke ce min dan iska, amma yau gashi yara ƙanana kai wannan wani gari na zo ne. To duk yanda aka yi yaran nan ba su da kunya, ba su da kunya, ba su da tarbiyya. Tunda har yaro ƙarami zai kalle ne ce min dan iska. Rabona da inji kalmar nan tun laifin da na dinga a cikin unguwa manya ne kawai suke gayan maganar nan, amma yau yara suna gaya mu. La ilaha illallah, an ce min dan iska yaro karami duk yanda aka yi to ba sa jin maganar iyayensu, amma daidai nake da ku. Malam, Allah tambaya miki. Tambaya kuna yi koko tambaya kana yi? Ban gane ba. Ko ma dai me ka dauka ni tambaya miki. Na ga kaka da kuma kana cewa kuna tambaya. Muna jin ka amma kai sani. Dimiti da ya nura 2000 ba. Allah hakta ake be mu. 2000. Mana. Kano ba yi cin banza. To. Ina saurare naka. Ya na ganka garjejen kato kuma na ganka tsirara. Ba ka ga min sa riga ba, ko ba ka giri ga jijin mu ba, ko ba ka gani an da nema magana? Ai da kai ka san ni kurma ne ba na gani. Ban ka ne ba shi kurma ji na ba yayi, amma akwai gani, ana gan ka kai yabo. Ka ce ku ne irin kwaratan birnin nan masu zuwa kuna tsorata matan mutane ko? Irin ku ne maukatan birni. Wanda suna yawo maukatan banza kuna firgita mutane kuma maukata ne maukatan banza. Ni fa duk wannan lissafin naka ba gane shi nake ba, tambaya kawai nake yi, tambaya ka wai ma nan wannan gari ne. Wannan dukano ne, na dukano kake timbin jiwa yaro kodda mi ka zo fika. Kano. Wai da ma yanzu duk yawon nan da nake ina cikin Kano? Kana cikin Kano ne, kana cici. Ana cikin Kano. Ni gaba ɗaya na sa nake ba ni na ma yi nisa ma na ma tsallake Najeriya. Ba ka ji iska na kadawa ba mai sanyi? Na ji. Aya maka kake kana Saudiya. A Saudiya kace. Ashe ma da sauki tun da duniya nake. Ai na zata na ƙarasa kiyama. Ba ka ƙarasa ya Saudiya ka tsaya. Shikenan na ji kawai shikenan sai ni yanzu kawai zan tafi. Ina ja ka. Wanne irin ina za ni tafiya zan yi ai shikenan. Da ka ji abu da mun fada ba, mun ce ta ka biya kudi. Minti daya za ka biya naira 2000. Yanzu mu yi magana da ka minti 3 kaga. A bashi minti 2 na rage maka naira 1000. Ka bata 3000. 3000 mun ce. To ba ni da kudi kawai kaman Allah ya isa kawai. Amma ka Allah ya isa. Kawai kaman Allah ya isa babu abin da zan bayar. Kana nufi ka tafi? Kano baya cin banza, an fata Kano baya cin banza. Misali ka tafi kai banza. Ka ja cika ka ba. Cikani ko farɗe ka yanzu nan a nan gurin. Ka farɗe ni? Yanzu nan zan farɗe ka. Ni ba ka taba kuma ba sanu ba ka farɗe ni. To da ana ma fata a gurin nan ba a min haka. Baka san ni ba ko? Tokar nake ganin ka waral tangara ko ral. Ka kama kanka. Na ci ne ke goto. Amma wannan baka san lawa kiri ba ko? Ni na tsale kanan ka tafi can. Za a je laida. Akwai lawa kiri guduman shi babba ne ba. Amma kana badan haka. Saboda baka san kwane ne lawa kiri ba ko? Da kana cewa mu baka dala mi maka Allah isa baka da hankali. To ko jan kwana kasha kaka babu hankali ya gudu. Kasi laira kwa akwai wujikiri akwai katan guduma fa ala akwai guduma wujikiri za ka ci banka ala jole ka ci banka gaya ana badan haka wujikiri ba soki ba ala ka ci sa yau bara na fada ba amma dora na fada ne bala sai ka gudu ala sai ka gudu amma jama'a duka ba
a turi kai ka ci kasuwa. Allah daga ina kike? Ban sani ba. Ina za ki je? Ina ka san ƙwari. Ban sani ba na ce. Ina ne gidan mutum? Oh. Ina in ka bi nan ƙarshen titin nan. Ƙarshen titi. Oh, baka gane ba. Ina in ka wuce nan ƙarshen titi. Ƙarshen titi mana. Ƙarshen wani titi ke? A ganin ka kaba ƙauye ne ma ba ma ka gane gani. In ka fita, kai kwana ta can, akwai wani... Ka gaya mai mana. Za ki ci kwai? Ai dai wanda ta yi kwas. Wa kenan? Kaza mana. Kaza. La kaza ga kai shuru. Ka ba ka da kazan ne? Shayi. Kabiru. Ce Kabiru ya zaki wannan layin wallahi ba zan shinye ba. Haba. Wallahi ba zan shinye wannan layin ba. Kai wallahi ba zan shinye ba. Haba Kabiru. Wannan layin yanzu wannan layin kin gaba. Wannan shine naman shayi. Naman shayi. Haba Kabiru. Me kika mai da mu? Wallahi ba zan shanye wannan shayin ba wallahi. Haba Kabiru. Haka wannan wani irin Kai daga wani gari ka fito? Ya? Ya? Kai. Mu ai mutanen gabas ne. Daga gabas shara ne. Maka. Yanko mai buredin nan. Kaji, me sai? Yanko mai burodi. Bai da kuɗi. A ga gata za ka kawo min kaza ko? Eh? Sun san mu da wannan amana ne. Mu da shi buredi. Ban kaya. Wallahi ban. Yanzu bi sabilillahi ki haba kina gama da kaɗo ba kya kama da kaɗo kuma ki ce zaki mana mugunta. Zan tafi gida. Gida za ki shafi. Malam ina za ka je? Baka ban kuɗi na ba. Kuɗi kuma na me zan baka? Kuɗin shayin da ka sa na bata mana. Wa kenan? Ita wannan bayar Allah da ta zauna nan. Dama ne za ka bata shayi? Kai ka ce in bata shayi. Ikon Allah. Dan haka ba za ka fita daga nan ba sai ka ban kuɗi. A'a malam kada mi haka. A'a wallahi sai ka ban kuɗi. Ni? Kawai ka ban kuɗi na sai nan sai ka fita daga nan. Dama ai na ce a'a ba maganar yanzu. To wai ba a shagon da muka zo muka same ka ba? Kai fa sai da na ce ba zan baka bashi ba yau. Ta ya zan baka bashi yanzu? A'a ba zan bada bashi ba. To baka bin ba zan tafi kuma kuɗin me zan baka yanzu ne? Har da cewa ba ta kwai. To da na ba ta kwan wani zai ban kuɗin kenan. Malam wannan tsakaninku ne da ita. Wannan ai tsakaninku ne. In ka ga ka bar nan gurin wallahi. Oke to shikenan. In ka ga ka bar nan gurin ka ban kuɗi na. Ai ko wallahi sai dai ka Allah ya sa idan ba za ka yi. Kai da ma Allah ya isa ai kullun da ita kake ba tafiya. matsala. Dan haka sakan malam na wuce. A'a kawai malam. Dama tun kana jin haushi ne. Kawai ni sai ka ban kuɗi. Ina magana. A shagon ka same ta. Kai baka ce in bata. Ni din? Baka ce in bata ba zan bata. Yaushe muka haka da kai?
kawai ka ban kuɗi na yanzu nan. Ka ga malam. Ba ni kuɗi. Kada ni haka da. Ba ni kuɗi na. Ba mi wannan ba fa. Dama ai sai da na faɗa ma yau ba zan baka ba. Sai ni zan biya kuɗin shayi. Ka bani kuɗin nan. A'a malam. Waye ya ce in bata? Sun da tsaron miya tsakanin mu. Waye ya ce in bata? Ni ba ce ka bata. Malam ka bani kuɗi. Ga wanda suka yi magana da ita. Ka bani kuɗi. Shi ya kamata ya ba kuɗi ba ni. Ne shi wannan iya magana suka yi amma an ba to a wani a'a kai ka ce in bata da baka ce in bata ba bayan da zan bata ba. Lokaci ka ji na ce ka bata. Ni har da cewa zan bata kwai. Ni fa ya za mu yi haka da kai? Ba ni kuɗi na. Ai ina ganin mutuncin ka da tun na buje ka na wuce. Aboki na ni ko kace yau kuma ashe da man ina da mutunci a idan ka dinga mun Allah ya sa ga garin sannu yanan ga kai kadai mai gari ne aiko ka Allah me ce maka sakwai ba nan kawo to me ba ka kawo mun alala ce la ga alala bute mun yi mana amma sai na fara sha a wallahi la ga alala ga alala ga alala za ka sha? ban baka ba kama mai gari ne ma zan iya bashi wannan alalan da daɗi yake ashe mai gari na so na wala alalan daɗi gare shi mai gari ne ya ce a kawo Allah ashe mai gari na so na ai shi ma ni ma haka Allah kin san wani abu kai ka faɗa kyakkyawa ce Allah ko da ragan kin tafi da zuciyata ka ce kyakkyawa ce ni sai ma ka san me sai kin faɗa shi mai galin yana ina gari tai yana baro shi a fada to bai aiko ko guri na ba ani ba na son ka ni mai gali na ce so mai garin mana gari ke so wallahi mai gari na ce so zai ringa ci mun halala wai dan takuru gari mai su yara mai gari la alala ta kare wallahi sai ka zai mun wata alalan Allah sai ka bani wata alalan ban yadda ba wallahi ka zai mun alala ita kenan yanzu ce ni kina so na maka wayo wallahi an bani wani alalan Allah na maka wayo sai kina so na wallahi ba zan ce ina son ka ba ni mai gali na ce su wallahi zan ci gaba da kawo miki alawa Allah da gaske alalan ni sai kina so guda nawa za ka kawo mun guda 5 6 7 10 da gaske 1 2 3 4 10 sai ni kina so na to ni dai gaskiya ni alala nake so za ka kawo miki alawa za ka an butut sosai ma Allah amma yanzu sai ni kina so na amma ni mai gari nake so fa idan mai gari ke so ba zan sake kawo miki biskit da alawa ya guri za ka kawo Allah zan cije ka mun ce ni kina so na ina son ka amma haka ne na haka nake son ka hakan fa ni ina son ka haka dan yi mun faran na Yara. Na yi kyau? Sosai ma. Wani ne ta ce ki daukan wannan takurin kiwon ka da si. Ta Allah gafara ta
sai gwaranci kake mutane. Kin ga mun ko ki neman mana sabulu ya za mu zo saboda kin rena mana hankali kina kaza ma da kin mu siyo sabulu za mu yi wanka ki zo ki dauke si. Wallo sai kin ba mu sabulu. Kai ka kalle ni ka ce mun kazami? Ha, mu zo ciki da sami ne kina yi mana. Wallo sai kin ba mu sabulu namu. Magana sabulu kake ko? To an dauka ba za a bayar ba kai abin da za ka yi. Kar ki kara siga gonan mu fa, kar ki kara siga. Muna daga muki kafa. Ba za a bayar ba kai abin da za ka yi. Na dauka ka kwata ba za a bayar ba. Ke Wallo za mu kase ki mu gudu Ibadan wallahi. Ni ka dallace yau mutane su ka zo sai wani magana kake yaren naka ma ba ganewa ake ba. A magana ma da kabilansu kenan ana nuna magana kenan. An nuna maka dan iska kawai. Mu ne dan iska. An faɗa ma dan ubanka. Kika kara zaki. Olo kika kara zaki uban mu sai mun zaki uban mu wannan. Kai ni kake zaki ubanka kai ma. Hai. Wai uban mu da amma kar ki kara zaki uban mu. An zage ka ubanka. Kai dan fara ga ganin yiwa dan iska ne ni fa Allah wallahi. Bata siyo sabulu ta ba mun yonka ba mun zo ki zo ki dauka dau banki. An dauka ka dau mataki. Samu ki mu. Olo sai mu adaki da bukanan gidan tasu banki. Bari mu su ga mu fito. Da abun da sai kin tasu kin ganki baki da wuya wallo. Shege da wata jimammiyar rigar sa kusa inda aka haife ka da wannan kayan sai ka ce na gado dan jarababbiya kawai. A jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana Lawan Jibrin wanda aka fi sani da Lawan Dikawo. A producer na wannan aiki mai suna Amaryar Kauye. A gare ka Umar. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani sunana Umar M. Ahmad wanda kuka fi sani da mai agwagwa. Wannan a cikin shirin Amaryar Kauye kenan yanzu a zahiri ake magana. Wanda dai aka fi sani da Umar din. Kuma Ashura. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko sunana Ashiru Sagiru wanda aka fi sani da Ashura a Amaryar Kauye. Ashura comedy. A jama'a wannan sune fastocin shirinmu mai suna Amaryar Kauye wanda a yanzu haka yana kasuwa. Ga mai bukata zai iya zuwa gurin Shamsu Shamra Bata dila ko kuma ɗai. A jama'a wannan fasta za ta zo kowa har inda yake. Wannan haka insha Allah kuma kowa zai iya zuwa kasuwa domin neman wannan fasta. Wannan aikin zai ci gaba da zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu mai suna Amaryar Kauye Hausa TV wacce a koda yaushe muna fatan ku ci gaba da bibiyar mu domin za mu ci gaba da saka muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Amaryar Kauye domin jin daɗin ku. Ba komai ne yasa muke so ku masu downloading ku dinga siyan fastan mu a sauwaje ba. A'a saboda kakkana caji. Kaga an zo an yatsila ka ko an firgita ka ko an zo an ci ma mutunci akan fastan mu. Shi yasa muka ce ku dinga siyan fastan mu ɗaya bayan ɗaya ba tare da an walakanta ka ba. Yawwa. Fastar Amaryar Kauye Hausa TV. Sannan kuma ku yi abunku a sake ba za a yi kame ba. Wannan fastoci za su ci gaba da zuwa muku da sauƙi ba kame. Amma ku ba mu haɗin kai domin mallakar fasar Amaryar Kauye a kowane shagon mai dano da. Masha Allah. Salame! Yake nan ta fasa tiba.